Ku kasance da channel ɗinmu mai suna Jaruman Kannywood. Ku danna mana subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawa. Kada ku manta, kana ku yi mana sharing domin samun zafafan shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. A yau dai muna masu sanar da ku cewa wannan mawaƙin namu wanda muka fi sani da Hamisu Breaker Ɗorayi da shi da abokin aikinsa mai suna Abu Sadiq sun yi muku sabuwar waƙa wadda nan ba da jimawa ba za su saka muku ita. Domin jin daɗin ku ga freestyle ɗin waƙar da Hamisu Breaker Ɗorayi da shi da Abu Sadiq za su saka muku nan ba da jimawa ba. Wallahi kin yi kyau gimbiya, kina kama da zinariya. Abu Sadiq ya ce sai da ke ne, kin zama sanyin idaniya, bai da kamar ki duk duniya. Muna ganin hakan zahiri ne. Domin samun waƙar nan da zarar mun ɗora, ku danna mana subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawa.